akwai ta inda nan ya kware kan sana'a, gama a duniyar fim daban-daban ma'aikata na gaida director. Jama'a assalamu alaikum, har kullum sunana Usaini Eraita, darakta a masana'antar Kannyewood. Ina yi muku albishir, a yau muna daukar fim din I Love Kannyewood. Shirin I Love Kannyewood web series sabo ya zo muku da sababbin wasu abubuwa wanda a harkar masana'antar fim ba a taba daukar fim irinsa ba. Dalilin me yasa na faɗa haka? Saboda ya zo muku da wasu sababbin abubuwa waɗanda ku kanku makallata ba ku taɓa ganin irinsa ba. Abin da nake so da ku bibiyi wannan shiri na I Love Kannyewood. A yanzu haka muna day 3 insha Allah nan ba da jimawa ba zai fara zuwa muku a tashar Abdul Mind TV. Kada ku manta insha Allah. Nagode. Ana akwai dubin masoya na ma ake bance waka wake, akwai mawaka kyawawan kalami suke furtawa daban-daban ma'aikata su ma a cikinsu. Aiki ne na basira, Kannyewood aiki ne na kwakwalwa. I love Kannyewood, ina kaunarta, ina son Kannyewood, Kannyewood. I love Kannyewood, ina kaunarta, ina son Kannyewood, Kannyewood. Sunana Fatima, wacce kuka sani da bakar mace, ɗaya daga cikin shirin I Love Kannyewood. Ku kasance da mu a Abdul Mind TV a YouTube channel ɗinmu. Mun gode. I love Kannyewood, I love Kannyewood. I love Kannyewood, I love. Jarumi ne, jarumi na fim mai girmama aikina. Kannyewood ce tuntuni ta zama mafarki burina. Mawaki ne ni kuma mawaki ne yayyenana. Ba rigima daga zaune na waƙi soyayya ƙauna. Kannyewood manufar mu fara